alaikum, barka da warhaka yan uwa. Kalli wannan bidiyon don sanin amfanin Excite kan Android. Amma kafin mu je a cikin shirin, ina so da Allah ku danna mana subscribe da like akan wannan channel mai suna Hamid. Da farko mutum zai zo ya jawo a wayan shi, zai zo ya shiga a inda aka sa Phone Master. Da farko in ka shiga inda aka sa Phone Master, sai ka zo kana shiga a nan inda aka sa Phone Master, za ka jawo a ƙasa da shi inda aka sa Excite. Excite wuri ne inda za ka ɓoye abubuwan ka irin na sirri haka waɗanda ba ka so wani gani. Kamar yanzu gashi nan in kun kula gashi nan an rubuta protect your privacy. Gashi nan sai ka shiga, kana shiga gashi zai kawo ka wannan fuskan. Gashi nan fuskoki guda uku, gashi nan anan ne zai nuna maka pictures, ma'ana inda za ka ɓoye pictures, anan videos, anan records. To duk inda za ka ɓoye irin ababe ne. Yanzu misali ina so in ɓoye pictures, zan zo in shiga a haka. Gashi nan ya nuna, in kun kula ma gashi nan ina ma da wasu hotuna a ciki. Gashi nan kuna gani. Yanzu mutum zai zo ya danna wannan plus. Gashi nan sai mutum ya shiga haka. Yanzu zan je ga irin hotunan nake so in ɓoye wanda ba na so wani ya gani. Yanzu misali gashi zan zo in shigo a nan. Yanzu misali gashi zan zo in shigo, misali gashi bari in ɗauki wannan. Misali ga sunan guda uku, sai na yi haka. Ina zuwa sai na zo na taɓa kan wayar haka. Gashi nan in kun kula gashi nan yana tafiya, gashi nan sun shigo. In kun kula ga sunan sun shigo. To ta wannan hanya mutum zai zo ya ɓoye duk wani abu nasa na sirri, kama daga pictures, videos, records wanda ba ka so mutum ya gani. Yanzu idan ka ɓoye su, mutum zai zo ya dawo baya. Gashi nan mutum zai zo. Yanzu misali bari in je a can wurin inda na ɗauko su. Gashi nan wurin photos. Yanzu gashi yanzu gashi. To idan kun kula wannan hotunan da ɗauka ga ɗayan sunan, in kun kula gashi nan mai irin kayan da na saka. Gashi nan yanzu wannan hotunan babu su a ciki, wannan ne kawai a ciki, shine kawai ya rage. Gashi nan to haka ne mutum zai zo ko records ko videos ko pictures inda zai je ɓoye su ba tare da wani ya zo ya ga inda suke ba. Na gode, sai anjima.